Jama'a masu kallon mu barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a labaran sashen Hausa na ƙarshen mako daga nan Almansur TV da ke yada shirye-shiryenta bisa YouTube channel mai suna Almansur TV. Idan yanzu ne kuka fara kallon mu, ku danna mana subscribe da alamar ƙaraurawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sunana Maimuna Ibrahim. Nake farin cikin gabatar muku da labaran. Da farko ga kanunsu. An gudanar da ranar radiyo ta duniya domin fa'idodi amfanin radiyo ga jama'a. Ranar 14 ga watan Fabrairu ce ranar masoya ta duniya. Ko menene tasirin ranar ga masoya? Ɗaya daga cikin mata masu koyar da girke-girke ta yi kira ga mata da su yi tsarin rayuwa domin jin daɗin iyali albarkacin zuwan watan Ramadan. Pour que vos déplacements soient aussi fluides que vos ambitions. Que cette année soit celle de la confiance, de la liberté et du mouvement. Salimap, votre trajet, notre priorité. Téléchargez l'application et commencez l'année du bon pied. Salim Transport, l'élégance du voyage partout au Niger. Kamfanin Salim Transport da suka shahara ɓangaren zirga-zirga a faɗin ƙasar Niger su suka ɗauki nauyin labaran sashen Hausa na Almansur TV. Ga labaran. Ranar 13 ga watan Fabrairu rana ce aka ware game da mahimmancin radiyo. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware wannan rana ne saboda yadda radiyo ya zama kafa mafi isar da saƙo a wancan lokacin zuwa yanzu. Ga ra'ayoyin wasu masu sauraron rediyo. Sunana Tsahiru mai wanki da guga Villa Rouge. Ni ce Malama Hinda, unguwar Mashiyawa. Tunda gaskiya tun ina ɗan shekara 7 nake sauraron radio, kawo yanzu ina da shekara 58 kuma ban fasa sauraron radio ba. Yanzu haka magana da yake kaga shiga hannuna. Rediyo muna fahimta da shi da birni da ƙauye. Za ka ji abubuwa da yawa in ba ta kawo radiyon ba ma wani abun ba za ka jin shi ba. Ka gane ko? Kenan radio yana da muhimmanci yadda baka zato. Ni dai a guri na kuma ina sa ran a gurin kowa ma. To lalle dai shekaru ma da yawa za in ce maka habba iyaka. Mu kullum 'yan saurare ne. Ina aikin nan wani bi in ba manajin kwalabniyar radio aikin wani bi sai in ji kai da abin ina yi. Fa'ida ta sada zumunta. Baka san mutum ba da kai da shi ku yi zumunta. Ka san ko radiyo ya haɗa komi da komi. Kuma muna matuƙar farin ciki da Allah ya nuna mu wannan rana ta mu masu sauraron radiyo. Ni da ma yanzu idan ni ji abu in dai ban ji shi ga radiyo ba to ba ni ma ta haya in karra shi. Kenan kaga inda babu radiyon nan kuma inda ba ni tare da radiyon nan bisa kan lokacin ba za ni jin wani abun ba. To mu dai masu jan hankalin masu saurare su natsu ga sauraron rediyo. Duk abin da za ka ji an haɗe shi ga radio to tabbas hakika haka ne, amma kaga ta kafafen nan da wani suwane da wani nan wani abun ba gaskiya bane ba. Rediyo akwai sada zumunta birni da ƙauye. Akwai da yawa mutanen da muke sada zumunta da su ni ban ma taɓa ganin shi ba, wani ban taɓa ganin su ba. Sai ba ka san mutum ba ta radiyo ku gaisa ku yi zumunta da kai da shi ku zama kamar uwa ɗaya uba ɗaya. Gaskiya raba da radiyo dai sai dai in na kuce rere. Ranar 14 ga watan Fabrairu na matsayin ranar masoya ta duniya. Muhimmancin mu'amalar jinsin mace da namiji ce ta sa aka ware wannan rana domin ba masoya damar ci gaba da kyautata wa juna a fannoni daban-daban. Laminu Gwanda, masoyin masoya, ɗan jarida, ya yi mana sharhi game da wannan rana. Soyayya ta wuce kalamai na fatar baki kawai, aiki ne a aikace da yake haɗa alaƙar namiji da mace a mu'amala ta yau da kullum. A gundarin abin da ya shafi ya soyayya za a iya taƙaita ta zuwa waɗansu sassa ko gaɓoɓi guda 4 da suka game rayuwar jama'a ta yau da kullum, musamman alaƙar namiji da mace. Na farko dai akwai abin da ya shafi ya sadaukarwa, sannan kuma akwai abin da ya shafi girmama juna ko fahimtar juna, akwai abin da ya shafi haƙuri da juna da kuma tausaya ma juna. Waɗannan gaɓɓai su ne suka shafi mu'amalar yau da kullum ta rayuwar jama'a a tsakanin namiji da mace. Idan muka ɗauki abin da ya shafi ya sadaukarwa, shine cewar yunkuri ko ƙoƙarin sadaukar da duk wani abu naka
da ya shafi dama taka, tun daga ta abin da ya shafi wato wa kuɗaɗe ne, matsayi ne, mukami ne, da ma dai abin da za ka yi hanya a samu, to ka sadaukar da shi domin jin daɗin masoyinka. Wannan ko ya shafi duk wanda yake da wannan dama, walau namiji ko mace. Domin kamar da muka sani ya tanga tarihin al'adunmu da addininmu shine cewar murmushi a wani lokaci yakan zama sadaka, sannan kuma godiya takan zama wata fahimtar juna. Har ila yau yafe ma juna idan an ma juna ba daidai ba yakan iya kasancewa wata waraka ga zuciya da ta kullaci wani sakamakon yi mishi wani abin da kila ka iya kasancewa kuskure ne ba wani abu na dindindin ba. Sannan kuma ainihin duk wani abu da ya shafi yafe ma juna ko kuma tattaunawa da juna zai iya kawo fahimtar juna ya kuma kashe fushi. Ma'ana buɗe ƙofar tattaunawa ga juna wani muhimmin abu ne da ke da matuƙar tasiri da ke daidaita alaƙar juna, ko da ko hakan wani abu ne da ya kawo cikas a tsakani. Sai abin da ya shafi tausayawa. Tausayawa wani abu ne da ake nufin cewar a duk lokacin da wani tare da kai, musamman a bangaren abin da ya shafi soyayya, yake cikin wani yanayi na damuwa ko rashin nan ko na wata dukiya tashi da ya rasa, ko kuma ya zama na cewar wato wani dan uwa nashi ne ya rasa, ko ma dai wani abu. To idan ya zama na kai a lokacin kana cikin wata dama ta sarari, ko kuma dama ta cewar kana da ainihin wato wani abu da ya ɗara nashi, ka fi shi wata dama, to a lokacin cikin tausayawa sai ka kawo mashi ɗauki ta yadda zai fita daga cikin wannan hali. Tausayawa ta shafi abubuwa daban-daban da dama, walau kuna matakin matasa ne, walau kuna matakin kun manyanta, dole akwai buƙatar tausayawa. Yana buƙatar hakan domin samun ɗorewar soyayya. Shine ke nuna cewar lalle masoyinka ya damu da kai. Akwai lokacin da ma daga tausayawar ne har ake kaiwa ga ƙulla soyayyar, ba wai sai bayan ana cikin mu'amalar soyayya bane sannan ake tawon tausayawa. Zo mu zauna zo mu saba, kamar da Bahaushe ya ce. To a nan akwai buƙatar masoya su fahimci cewa rayuwa ba ta ɗorewa a cikin farin ciki a kullum. Dole akwai lokacin da take da waɗansu yanayi da take sauyawa a cikinsu, walau sanadin kai ne ka aiwatar ko ka janyo sanadin faruwar abin, walau kuma wani da ke gefenka ne ya zo maka, ya shiga rayuwarka, ya kawo maka damuwa. To idan ya zama hakan, wato idan akwai hakan a cikin rayuwarku, ko wani ya zo ya shigo rayuwar taku ya samu ku, to dole akwai buƙatar haƙuri da juna, musamman a game da masoya ko a game da rayuwar masoya wajibi ne. Tun da ya zama da cewar haɗuwa kuka gina soyayyar ku ta dalilin ko dai haɗuwar jini ko sanadin wani aiki a tare ko wani abu, ya zama da kun samu damar da kuka gina soyayyar ku da kuke fatan a yanzu a matsayin ku na matasa a zuwa gaba ta zama ƙarƙashin igiyar aure, ko kuma ku zauna a cikin inuwar aure har illa masha Allahu, to dole akwai buƙatar haƙuri da juna. Don haka haƙuri da juna wajibi ne, tunda ƙila ba a unguwa guda kuke ba, kun haɗu ne a cikin inuwar soyayya daga mabambantan wurare ko mabambantan unguwanni ko mabambantan garuruwa ko ma mabambantan ƙasashe masu nisa, ƙila har da bambancin harshe da al'adu. To a irin wannan yanayi dole akwai buƙatar yin haƙuri da juna sakamakon bayyanar wasu abubuwa da ko daga baya ne suka zo, ko kuma ƙila wani ne ma ya jefa ku a ciki. Dole ku yi haƙuri da juna, tunda zo mu zauna zo mu saba ne domin inganta soyayyar ku. Fahimtar juna a tsakanin masoya wani muhimmin abu ne, wata babbar gaba ce da ke ƙara ɗinke barakar soyayya. Idan aka samu baraka, tun da dama zama ne ake yi na wani ya zo daga wani ɓangare, wani ya zo daga wani ɓangare, dole ya zama da cewar akwai yadda za a saba ma juna. To idan aka samu saɓani, ya ne ya kamata a fahimci juna, walau mata da miji, walau saurayi da budurwa. Fahimtar juna tana nufin cewar yi ma juna magana cikin ladabi. Fahimtar juna yana nufin ainihin sauraron juna, domin a duk lokacin da aka bude kofa ta a tattauna, to babu shakka an ɗauko hanyar fahimtar juna. Da haka akwai buƙatar duk lokacin da ka ga wani ko wata na maka ba daidai ba, ko ya ɗauki hanyar cizguna maka ko ɓata alaƙar ku, to a yi ƙoƙarin ganin cewar an buɗe ƙofar tattaunawa da juna domin samun fahimtar juna. Domin fahimtar juna ba ƙaramin abu yake kawowa ba, ko da ko waɗanda ra'ayinsu ba ɗaya ba ne, amma in akwai fahimtar juna za a gane cewar tabbas zaman wani zama ne mai cike da hikima. Saboda haka mu ga matsayinmu na masu lura da abubuwan da ke zuwa su zo a mu'amala ta yau da kullum, musamman abin da ya shafi harkar soyayya,
ba muna nufin sai ranar 14 ga wata da wasu suka keɓe ba ne, wato ranar 14 ga watan Fabrairu zai zama ranar da za a tuna abin da ya shafi gyara mu'amala ta yau da kullum. A'a, ba haka abin yake ba. Mu a koyaushe muna tunanin a shirye muke mu bayar da shawara a ƙari da mu ma mu ƙari da waɗanda suka nisance mu ko kuma suka gabace mu a game da abin da ya shafi mu'amalar soyayya. Don haka a yau a yanzu ina kira ga masoya da sai amfani da waɗannan abubuwa da muka faɗi, waɗannan damarmaki da muka faɗi, ko kuma waɗannan gaɓoɓi da su ne ginshiƙin soyayya, wato dai girmama juna ko sadaukarwa, fahimtar juna, haƙuri da juna, da kuma ainihin abin da ya shafi wato yafe ma juna game da duk wani abu idan ya faru. Don haka ku yi ƙoƙari ku ga cewar kun fahimci juna ta waɗannan abubuwa ko waɗannan gaɓoɓi suna da faɗi sosai, ba sai abin da muka faɗi ba, kai da kanka za ka iya faɗaɗa su. Don haka a yi ƙoƙari a yi amfani da waɗannan shawarwari domin ganin cewar soyayya ta ɗore a mu'amala ta yau da kullum, walau soyayyar saurayi da budurwa ko kuma ta mata da miji. Yanzu haka al'ummar musulmin duniya na shirin tunkarar azumin Ramadan da ke ba su damar kamewa daga ci ko sha daga bullowar alfijir zuwa faɗuwar rana. Shin kowane irin tsari 'yan uwa mata ya kamata su yi wurin inganta rayuwarsu domin kula da iyali? Madan Algumaret Bajimata Adam Falguni Cuisine ta yi mana ƙarin bayani. To gaskiya ƙoƙari, sai da ƙoƙari mata, da abu ne ba mai sauƙi ba. Ga ibada na farko dai, shi watan azumi wata ne na ibada. Kenan ke 'yar uwa mace ya kamata ki iya sarrafa lokacinki, ba ki zo ki bata lokacinki ba, ki san ma kanki menene ya rataya a kanki. Don haka yana da kyau gestion in lokaci. Sannan girke-girke a baza capacity, yadda ake cewa mata ku baza capacity, ku ciyar da iyalanku abu mai amfani, ka a yi son jiki hakan ga abinci kala-kala a girka musu na buɗe baki, wani soup, wani jus, wani shi yasa ma muka tanadar mata da formation don mu sauƙaƙe musu, mu ba su resetoci kala-kala wanda mace za ta iya sarrafa da 'yan kuɗi kalilan da sauƙi. Wallahi formation muna ma cikin ta yanzu haka. Allin ce mun koya ma mata da za su je ran gidansu, ka yi ibada ka ba tare da ka bata lokaci ba. Za ka ga wata bata san ta fara wannan bata san me za ta kama ba, sai ta zo a sha ruwa, ita bata ida aikin gidan ba balle. To muna koyar ma mata da kamar yadda zaki, akwai abubuwan da tun yanzu ma gaskiya da yawa mata sun kare su. Wani abun da zaka kai ci maka lokaci cikin azumi, kawai in ka zo ɗauka ne za ka yi. Tsarin rayuwa gaba ɗaya, don wallahi ba mu so mata su bata lokaci, su ma ibada za su kula da gidajensu cikin sauki. Abinci in iri 5 ne ma za ki iya lokaci guda, kalla asar ma kina aikin kare komi, ki ajiye su kuma ki zo ki kama ibadaki. Musamman ma yanzu dan sata amsa kawai da zan ba wata hakan ga mace daga ciki, yanzu a ce kin gani an kawo miki kihi da wani ko wani nama ko wani menene, ya kamata a ce tun ga wanga lokutan kafin ma watan azumi ya shiga kin gyara abu. Akwai abin da ake ce ma marinade da wani kayan yaji da kake yi ka aje na musamman, kuma ba dole sai kana da ma firigo ba. Za ka yi ka sa buwat ka aje, in tumatin kwankwan ka ne a markaɗe, ba sai kin zo lokacin soya miya ba ki ta dafa tumati ki jira lokaci. Shine na ce mun musu tanadin abubuwan da mace za ta yi, ba dole sai da firigo ba. Dan ma yanzu ba lokacin abin gaba in ne da na gwada muku wani marina da wani menene dukkin aje, daga an kawo miki kihi kawai ɗauko shi zaki ki shafa mai abin hidda kazinin nan, ki sa shi, in gasa shi zaki ki aje shi gehe, kan ya gasu kin yi wani aiki, kin yi da tuwo kin shibce tuwo. In kunu zaki, akwai abubuwan da mun tanadar muku da su, kin gyara su kin aje. Duka aikin tsari ne yake so. Akwai abubuwan da ba su lalacewa zaki suke aje, wala akwai wanda yanzu a cikin sati so ɗaya za a yin shi, in ya yi shi kenan ya riga da hayya da shirye-shiryen shi ya yi tsari, in ya yi shi so cikin satin nan kuma ba sai ka sa firigo ba shukin. Akwai abubuwa da yawa da muke koya ma mata da conservation natural, wanda in ka yi suka aje wallahi baka da shan wahala. Sai dai wancan na ta zuwa tana ni ban ida bayane, kai ka mance da ka ida aiki, sai ka kama ibada ka, dan watan duka kankan shi na ibada ne. Komi mai gidan nan ya kawo, yanzu in masara ce kadai aka kawo, a masaran nan kina iya ki dan yi 'yan masa kaɗan da masara ku yi buɗe baki, sauran ki tuka tuwo da asuba a yi sahur. Kenan biki takura ma mai gidanki ba sai ya baki kuɗi da yawa. Abun da ya kawo inda hankalinki kina iya sarrafa shi, ki rarraba ki sarrafa. Ba duk abu guda
kamar yanzu masara ba tuwo kada ake iya yi da ita ba, hakkuninta kin iya ki a sha kuninta kuma a ci wannan masa kuma a yi tuwo da ita. To gaskiya muna ma mutane fatan alheri, Allah ya ba mu ikon yin azumin nan lafiya tun daga farkon shi har ƙarshe. Sannan ga duk masu saide su yi sauki ga kayan su, musamman ma cikin halin da muka cinci kanmu a Maradi kasuwan nan da ta kone, kenan wanda suke kawo kaya nan da nan da Allah su taimaka a yi sauki a samu lada azumin nan insha Allah. Da wannan muka kawo ƙarshen abin da ya sawaka a fuskar labaran sashen Hausa na Almansir TV. Kamfanin Salim Transport da suka shahara a ɓangaren zirga-zirga a faɗin ƙasa su suka ɗauki nauyin labaran sashen Hausa na Almansir TV. A madadin abokanan aiki da suka tallafa shirin yayi nasara, ni Maimuna Ibrahim nake cewa Almansir TV hantsi leƙa gidan kowa. Sai an jima. Biyu kuma gaba ɗaya da aka final da muka lashe wannan gasa masha Allah. To gaskiya ganta a YouTube channel mai suna Almansir TV. Motoci ya bahayi.